Tuzuru, tuzurun, zurun, tuzuru. Tuzuru sai yaushe za Yawa gidan gini ko wancan ne? Ga dan ducin ma da muka ci tuntube nan muka tashi faluwa. Ga shi nan wuri. Yawa. Salamu alaikum. Yawa shi ma ga masu gidan nan kure gaba dai. Sannun ku dai. Yawa sannun ku dai masu gida. To madilla. Yawwa, sannu. Yawwa. Wanga shi awa kuma. Magana ne muka zo da shi. Da. Shin jiya ba mun ji ana kuya an yi kuwa nan gidan ba? An yi kuwa mana. An ce kurto ko? Ba ku kuma gane kowa ne ba? Dan da je an tara kwarto. To kai yanzu me ya kawo ka? Ai dai ba ku gane kowa ne ba ko? A'a ba mu gane kowa ne. To mu ba mu labuki. Maganin gaskiya mu ne. Amma mun ba kudin mu naira 100 cikin dakin nan. Shine muka zo a bamu abun. Baki a iku. Baki a iku. To si mama ya aka yi ne si wannan ya zo. Wannan ne kwarton da ya zo jiya da daddare nan ne ga an fito da shi yanzu dan kare na masu wayo kawo kwatansi shi ne za ka so ka ce 150 sun haɗi. Shi ya zo kwatansi ya yadda 150 nasi. Shi ka dawo ka sai wai ka yadda 150 saboda ka rena ma kwatansi wayo. Kada ki siga ya ki ka doka kina san siga. Nan daki inda kuka yi siga. Inda kuka si hadisi. Bari siga. Shi mun mance dakin fa wancan daki ne ko wanga daki ne muke shiga. Si da ka sa dadin ka ba ka sa inda ka baro si ba. Wannan dakin ne ka shiga ji. Wanga daki ne? Shi ne. Ba hoda bane ya uwa. Ai ba mu yi mulakuki ba hoda ba. Si ya ce bai yi mulakuki ba ka siga ka bi 150 na nan. To bari mu doko abi mu baki alaikum. Zaka siga doko zaka doko 150 siga. Ke yan yarbawa samu abun buku. Si na ganin haka za a yi daidai abun buku za ka samu. Shi samu na si ya yi a hankali ga ya si wuce. Ku tsaya ku bari. Wallahi yau ba da kare za ka ci uban ka hannu bayan rabu. Mu a Lagos muna ci uban kwarto ne. Si kwarto. Salamu alaikum ku surara. Mun haba mu ga kuddin nan. Ce baka gani kudi ba an ce si ba fa